Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ga takaitattun labarai daga sashen Hausa na MAP Radio. Wasu kwamandojin ƙungiyar Boko Haram biyu ciki har da wani babban mai haɗa bama-bamai na ƙungiyar sun miƙa wuya ga sojojin Najeriya a jihar Borno. Sun miƙa wuya ne bayan rundunar Operation haɗin gwiwa ta kashe wasu kwamandoji tare da ɗaruruwan mayaƙa da a wani gagarumin hari na daban a yankin arewacin Tumbus da yake yankin tafkin Chadi a jihar. Sashenta na sojin sama ya bayyana cewa bayan harin sama da ta kai kan wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke Metele a yankin arewacin Tumbus. Kakakin rundunar sojin sama iya Komodo Ehimen Ejodame ya sanar a ranar Alhamis a Abuja cewa an kai hare-haren ne da sanyin safiyar Laraba bayan samun sahihan bayanan sirri. Ya ce tun da farko ayyukan tattara bayanan sirri, sa ido da bincike ISR sun tabbatar da kasancewar wani babban kwamandan 'yan ta'adda a yankin tare da gano maɓoyarsu da kuma ƙaruwar zirga-zirgar mayakan. A cewarsa bisa ga bayanan da aka samu, jiragen yakin sun kai farmaki kan wuraren da aka gano ba tare da kuskure ba. Wata mummunar gobara ta lalata sananniyar kasuwar kayan gida da kayan ɗaki da kuma na ofis da ke kan titin Murtala Muhammad a Kano, inda 'yan kasuwa suka yi mummunar asarar miliyoyin naira. Bisa ga bayanan da aka samu, gobarar ta tashi da kamar misalin karfe 10 na dare a ranar Alhamis. Shaidu sun bayyana cewa wutar ta yaɗu cikin sauri, ta cinye dukkan kasuwar, ta mayar da shaguna da kayan da ke cikinsu toka. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da lamarin ya shafa, Kamal Salisu, ya shaida wa manema labarai cewa wutar ta cinye dukkan kasuwar gaba ɗaya, lamarin da ya haifar da asarar kayayyaki masu darajar miliyoyin naira. Kasuwar da lamarin ya shafa, wadda ke tsakanin ginin DHL da FCMB a kan titin Murtala Muhammad, sananniya ce da ake sayar da kayan gida da na ofis, ciki har da kujeru, kafet, na'urorin sanyaya ɗaki, katifu, firiji, talabijin da sauran kayan ado na cikin gida da ofis. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga sashen Hausa na MAP Radio. Ni da na karanto muku Aishatu Sanusi Tatimu nake cewa mu huta lafiya.